shi yasa alhamdulillah tahaddusan bi ni'matillah kwanan nan wani dan wasan kwaikwayo ya fito ya ce shi ba ruwansa da yan izala. Yo daman me ya haɗa mu da ku? Me ya gaban kifi da kaska? Ai mun yi kalubale. Ai daman yan wasan kwaikwayo ai ci gaba ne na yan maulidi. Ai wasan kwaikwayo asali daga maulidi aka fara shi. Daga nan ne ake wayewa a kile, shikenan sai a fada babbar tashar. Kuma shi yasa zaka ga ko fitsararrun yan wasan Hausa in suka gama fitsarar su karshe me suke koma sayyada anguli sai ta dawo gidanta na tsamiya. Amma dama ai ba haɗin yan izala da kai, kwantar da hankalinka. Ya za dan izala ya zama dan wasan Hausa? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba haɗin hanyar mota daban ta jirgi daban. Ba wani gami tsakanin kifi da kaska, ba alaka. Ba alaka. Shi yana ganin zagin mu yayi, nan kwayaban mu yayi bai sani ba. Kuma muna faɗa muna ƙarawa wallahi. Ba wai dan yaban kai ba, dan haka Allah ya yi mana ni'ima. Ba za ka taɓa jin boka dan izala ba, kuma in ka isa ka kawo shi. Ko akwai? Ba za ka taɓa jin ɗan fuwan nan dan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fitsararren mawaƙi dan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fetsararriyar mawaƙiya a ce maka yar izala bace, yar daudu magajiyar karuwai. Babu, ba tarbiyyar mu bace. Ku dai can ga su ga zomo ya ji kiɗan farauta, ku kike ce musu su yi komai ai na shehu ne. Daudin ma in an yi in ana ƙauna annabi wal iyazu billah ba matsala. Ku kuka ba su lasisin tsiya, to ku je ta kare muku. Amma mu babu anan, babu anan, babu anan. To da shi ya dauka wani zargin mu yayi, ya dauka ai shi kaza kaza, shi dan dariƙa shehuwa na ce, aljani abokin shedan can a karata. Akhrajahu al-Bukhari